manzan Allah ga ƙarshen zance. Walakar karramna bani Adam zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah ga ƙarshen zance. Sarki jallalla, sarki mai kyauta, sarkin da ke biyan bukatata. Kalizumta Allah zana yaban babba, sanyo baiti na ga Nabi Muhammad sirrin ruhina. Aqul huwallahu ahad Allah, na gane kai ne dai sarkin da ya cancanta in wa bauta ga ƙarshen zance. Walakar karramna bani Adam zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah ga ƙarshen zance. Ya wanda ba shi da ɗa balle mata, sarki jallalla ya rabu kai salati gun babba. Mahamudu annabu manzo sallalla, abban Fadimatu yar ɗaba annabu na babba. Ya rabu da jikokin manzo, alƙiblar manzo jagaba na annabu ne ke yin bege ga ƙarshen zance. Bisa da sahabban sallalla, masu yabo gunsa da so da kaunar sidi rasulallah. Ilahu sarki sa da waliyansa, masu kirari ne fagen fakare kimar nurullah. Ya kadiri ka sanyo har ulama, masu biyayyar nan masu san batula yar manzan Allah ga ƙarshen zance. Walakar karramna bani Adam zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah ga ƙarshen zance. Sani Muhammad siffar Allah ne, me ji saurara domin fa samsam ban kai ƙarshe ba. Harshen Muhammad harshen Allah ne, baya yin zance da rabu bai ce furta kalamun ba. Wa ma yandiku anil hawa zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah ga ƙarshen zance. Ke so ko yaushe annabi nurullah ku fitar halittu si da aminullah. Mafakar halitta si da rasulallah, annabi madalla ku fitar halittu si da kalamullah. Me ba wa bayin ya ni'imar Allah, annabi ruhullah wane ya san ka har ya kwatanta ka ga ƙarshen zance. Walakar karramna bani Adam zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah ga ƙarshen zance. Domin Muhammad Rabbi ya kage mu, domin sallalla Mahmudu annabu manzo saifullah. Domin Muhammad Rabbi yake ba mu kullum ko yaushe ya habibi sidi rasulallah. Haƙuri da kyauta da kyakkyawan hali shine ba wannan da Rabbi ke so kullum ko yaushe ga ƙarshen zance. Ba dan Muhammad annabi da gaba ba, da Allah Rabbi ba zai fa kago annabi Adam ba. Ba dan Muhammad annabi sani ba, da Allah Rabbi ba zai fa kago har
islama ba. Ba dan Muhammad annabi ja gaba ba, da Allah rabbi ba zai fa kago har malakutun ba. Ga ƙarshen zance walaqad karramna bani adam, zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah. Ga ƙarshen zance ba dan Muhammad annabi ja gaba ba, da Allah rabbi ba zai fa kago alƙur'ani ba. Ba dan Muhammad annabi zaɓi ba, da Allah rabbi ba zai fa kago wannan ayar ba. Ewa laqad karramna bani adam, zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah. Ga ƙarshen zance Assalamu alaiki ya babbar mata, sai da tunana na ainihin kina ga Muhammad sallallahu. Assalamu alaiki Fadima sallallahu, tsokar annabi ce daga annabi take wayo madalla. Ummun Hassan Ummun Al-Hussein, kaji uwa babba jinin Muhammad manzon Allah nan. Ga ƙarshen zance walaqad karramna bani adam, zancen Allah ne amma fa duk domin manzon Allah. Ga ƙarshen zance mai bishara mai gargadi ne shi, mai adalci ne kalili saidin nasi kalilullah. Yawan raba kayan Allah ne, mai tsantsar kyauta abi ka annabu wannan dole ne. Wama Muhammad ma kana ala Muhammad sallallahu, mu sani sanin Muhammad sai rabba. Ga ƙarshen zance ga annabu manzo wajib ne, ba zancen wasa domin tabaraka Allah ne ya faɗa. Shi ko fabin manzan mu Habibullah, ƙaunar Fadima ne da san Hassan da Husainu fa shi ya faɗa. Dubi littafin Allah Qur'an, ba zancen wasa da na iyalan annabi sallallahu. Ga ƙarshen zance walaqad karramna bani adam, zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah. Ga ƙarshen zance kwan amanar manzo Muhammadu, ta sanya Allah tabara ya bashi fa amanarsa. Sannan kuma shi al'umma ke so su ba shi amanar su, domin fasin san baya yin wasa. Imma musulmi ko kwa kiristoci, kowa ya shaide shi gaskiya da amanar manzona. Ga ƙarshen zance Allah ya ce margahi, baya tasowa a gumbuwayi Allah jallalla. Take fa zai ce Allah al'umma na, domin tausanmu da sam da ɗaha yake mana saifullah. Hakuri da karamci Abdullah, kai ne sallallah wanda rabbi ke so ko yaushe. Ga ƙarshen zance walaqad karramna bani adam, zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah. Ga ƙarshen zance ran da je can fadar Allah, Muhammad ya ta faɗin sarki tabaraka na al'umma na.
a ran kiyama manzo na tashe idan an tashe shi farkon jawabinsa al'umma na a ran wafatin sidi rasulallah yana al'umma na da tausaya mana annabi na ke yi ga ƙarshen zance shi da aiki ko yaushe kai ta salatin kaga nabi Muhammad annabi kanzulla kasa da Fatima alkiblar tsira mai raba alkhairi labbaiki Fatima ya ta saman sallah Hassan Hussein ko ƴaƴan annabi ne kai ke kishin su ba sai fa na ce rabu ka sa su ciki ba ga ƙarshen zance wala kare karam na bani adam zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah ga ƙarshen zance yabanka Muhammad zagaba ne kaskantaccen nan mai yawan zunubi babu yawan tuba na faɗi mata jinin sai da tuna aminatu ummunka jinin banu hashim ban keɓe ba Allahu rabbi sallu alal muqtar annabi sallallahu wa alihi jumla ban ware ba ga ƙarshen zance wa laqad karramna bani adam zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah ga ƙarshen zance wa laqad karramna bani adam zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah ga ƙarshen zance wa laqad karramna bani adam zancen Allah ne amma fa duk domin manzan Allah ga ƙarshen zance